Abokin nishaɗi. Ku danna subscribe ku yi like don bibiyar shafinmu. Littafin rayuwar aure na kashi na 3 mallakar Abu Ja'far. Kiran sallah na biyu da ya ji ne ya saka shi kama jiki ya yi wankan. Cikin lokaci ya kammala ya fito, har yanzu Amra kuwa na kan sallaya tana na filfili. Jallabiyar da ya cire jiya ita ya ɗauko ya zura, mai heartbeat na tafi masallaci. A saka mu a cikin addu'a fa. Ya faɗa cikin murmushi da fara'a. Ya kama hanya, sai da ya kai bakin kofar ɗakin sai ya tuna ɗakin a kulle yake. Da sauri ya dawo ya buɗe durowa, ya jawo mukullai ya buɗe. Kai tsaye ɗakinsa ya hara. Ya buɗe ƙaramin wardrobe ɗinsa, ya ɗauko sallayarsa irin mai taushin nan tare da wani turare mai kamshi ya fesa. Sannan ya kama hanyar masallaci. Yana isa kuwa ana tada sallah. Kowa ya duba ya ga karfe 5:50 na safiya. Ya shige aka daidaita sahu. Zo angwaye a ringa kokari ana tashi sallar asuba. Wallahi wani ma fa idan yayi aure sai karfe 10 na safe za su tashi saboda tsabar lalaci daga shi har matar. Bangaren Amra kuwa bayan ta kammala nafilfili sallar asuba ta yi. Ta kammala tana karewa ta yi addu'o'i sosai, sannan ta yi azkar na safe kamar yadda ya inganta, saboda hakan na matukar tsare mutum daga kowane irin bala'i. Don haka sai a kiyaye. Tana kammalawa, abu na farko da ta fara yi shine ta bi ko ina da ko ina ta gyara shi tsaf. Sanyin da ta ji ya fara bugunta ne ta gane cewa har yanzu fa AC a kunne yake. Ta kashe wardrobe, ta bude wasu turarurrukan wuta ta jawo masu matukar daɗi da kamshi. Ta bi ko ina da ko ina ta saka. Ko ina ya ɗau saiti malam. Hari kicin da yake kicin ɗin mai girma ne, akwai balan sosai. Kicin cabinet ɗin da ke zagaye da kicin ɗin ta duba komai gashi nan a jere tsaf tsaf. Wani fridge ta gani a gefe mai ɗan tsawo da faɗi haka. Ta buɗe a sama, wato malam kaji ne kawai har sun fara kankara. Step na biyu kuma ɗanyen kifi ne. Step na uku kuma rago ne a ƙasa gaba ɗaya. Step na hudun kenan kayan miya ne a dankare cikin shi. Kayan miyan ta fara ɗiba ta gyara. Blender ta hanga a makale a jikin socket wanda already 'yan jere sun saita mata komai. Ta kunna shi a take ya cika mata aiki. Sannan ta kunna electric ɗinta. Ta zo wani ƙaramin faifan suya ta zuba mai, sannan ta ɗebo kifin nan kaɗan wanda tun dama a gyare yake cikin wani ɗan ƙaramin roba. Ta wanke, sannan ta samu wani plate ta jera su yadda za su ɗan sha iska. Cikin lokaci kaɗan ta fara suyar kifin. Ƙaramin faifan ta ƙara azawa a gefe, ta zuba masa mai. Shi ma ta ɗauko kayan miya da ta yi blending ta zuba, ta soya shi sosai. Kai in takaice muku, bata bar wannan kicin ɗin ba sai da ta gwangwaje mai gidanta da ɗan wani irin delicious mai matukar daɗi. Taliya ne fa ta dafa masa da miyar nan da ake kira sauce. Ta ji kifi haɗi da dankalin turawa da abokin haɗin shayi, wato kwai egg. Jerawa ta kawo ta yi akan dining table haɗe da ganyen shayi duk ta girke. Sannan ta koma kicin ta wanke duk kayan da ta san ta yi aiki da su. Kicin ya yi tsaf. Agogo ta duba ta ga karfe 7:30 kuma har yanzu bai dawo ba. Da sauri ta kama hanyar toilet. Ruwa ta je ta saka, watsawa ta yi sabida kun san ta yi girki. Tana fitowa daga wanka ta hari dressing mirror ta yi shafe-shafe da feshe-feshe. A can gefe wani ƙaramin akwati ta buɗe wanda yake makare da kayan sawa masu matukar kyau. Akwati ne na daban ne, cikin na lefenta bane. Ita kanta ta yi ɗinkuna masu tarin yawa wanda shi kanshi bai san da su ba. Ɗinki na alfarma, wata atamfa ta jawo mai matukar kyau, shuɗi pink ratsin brown. Ta saka, ta kawo ɗan kwali ta ɗora irin ɗaurin da ake kira first lady. Kai, irin ɗaurin ɗan kwalin nan duniya ne alaji. Sannan ta ɗauko wani sabon turare ta fesa. Ta koma bakin gado ta zauna tana jiran dawowarsa. Garan Faruk kuwa tun da aka gama sallar asuba zaune yake yana ta askar da ambaton Allah. Shi kansa bai taso ba har sai da rana ta fito. Ya yi sallah raka'a 2 sannan ya fito daga masallacin. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da aka kare sallar asuba bai tashi daga inda yake ba, kuma yana ta ambaton Allah har rana ta fito sannan ya tashi ya yi sallah raka'a 2, to za a rubuta masa kwatankwacin ladan umara. Waye zai wuce ango ka sha mai, ashe za ka iya fitowa sallar asuba? Juyawa ya yi don ya ga wake magana. Alhaji Nura
Kafawa suka yi, a yaushe garin, wallahi kai dai jiyan nan na dawo, a'a to na an dawo lafiya ko alhamdulillah masha Allah ka ce har ka angwance. Kwarai ma kuwa, kuma dole zan ci tararka domin ka ki dawowa da wuri, balle ma a yi shagalin biki na da kai. A'a wallahi Faruk, kai ka san komai, ba sai na faɗa ma ba, ka san fa wurin aikinmu yadda yake. Haka ne kuma wallahi 'yan mintuna suka ɗiba suna fira. Bari na barka ka koma gida, kada amarya ta ce na rike ka. Yar karamar dariya ya saki, to shikenan ba damuwa, sai mun haɗu anjima. To yayi, shikenan ni zan karasa gida. Oke, sallama suka yi sannan ya kama hanyar gida. Garsa gida, tun daga bakin kofa ya je wani sabon kamshi na dukan hancinsa, a take ya ji sa cikin wani yanayi mai ban sha'awa. Haka aure yake da daɗi? Kamar mafarki, yana shiga direct ɗakinta ya nufa. Buɗewarsa ke da wuya, cak ya tsaya a bakin ƙofa yana kallon ta, yayin da asalin kyau ya gani tsantsa. Tsarki ya tabbata ga mahaliccin wannan kyakkyawar halitta mai ado da tsafta. Allah, ina godiya da ka bani kyautar wannan matar, faɗa yake, sautinsa na kaiwa kunnuwanta. Allah, na gode maka da ka bani miji mai ƙaunata kuma mai gaskiya da amana. Juna suka kalla suka sake wasu matasan murmushi. Jawo kofar yayi ya karasa ciki. Tasowa ta yi da sauri ta rungume shi. Dago kansa yayi da hannunsa biyu lokacin da yake kallon fuskarta sosai. Cikin lalataccen shauƙi, kin yi kyau Besat, wallahi ke sarauniyar mata ce, ina matukar son ki. So matuƙa mara misaltuwa. Kisin ɗinta yayi na 'yan mintoci sannan ya ɗago ta, ita ma ta fara faɗawa cikin shauƙi. Nufi yayi ya ƙara kisin ɗinta, ai kafin ya ƙara dan ta san ana iya wucewa gona da iri. Sauri ta yi ta zame daga jikinsa. Please hubby, take it up now, please close your eyes. Jiyar zuciya yi, okay mai. Bayansa ta koma ta saka hannunta ta rufe masa ido. A hankali take tafiya da shi har suka isa dining table. Hannu ɗaya ta sa ta gyara masa kujera, ta zaunar da shi, ta ce kada fa ka buɗe. Okay Tom. Sai da ta tabbatar babu wani abu da aka misin a wannan gurin, komai ya ɗau saiti, sannan ta ce okay, you can now open your eyes my nurul kalbi. Ta gabansa take a yayin da take ɗan jan baya a hankali. A hankali ya fara buɗe idanuwansa, sai karo yayi da kayan breakfast a jere a gabansa, wanda ba don safiya ce ba yanzu cewa zai yi odan su aka yi daga wani guri. Wow, ya fara faɗa a sanda mamaki ne ya cika shi, wanda tun yana masallaci yake tunanin da Amra ta gama sallah barci za ta koma don tana buƙatar hutu sosai. Ikon Allah, yanzu ke duk wannan yanzu ke kika yi su? Yes, ta faɗa tana tsaye a gabansa. Gyara zama yi, ya buɗe nan ya buɗe nan ya buɗe nan, ita ma juyawa ta yi ta gan shi mai yake kallo. Juyawa ta yi da sakakkiyar fuskarta mai ɗauke da murmushi. What? Ta tambaya tana mai taɓa hannunsa a hankali. Wai anya kuwa ke kaɗai ce a gidan nan? Ba wata aljana da kuke tare kuwa? Dariya ta yi cikin fara'a. Ni dai bari na yi ma sabin abinci. Haka kuwa aka yi, ta sa shi a gaba suka ci abinci a tare, kuma a plate ɗaya, ta ba shi a baki ya bata a baki. Har suka gama abin gwanin ban sha'awa. Shi yasa ba wayewa ba ne a zo cin abinci wai kaga ta yi sabin masa ita ma ta saka na ta koma kowa ya ci nashi. A wannan ba wayewa a ciki. Malama, mijinki ne, kar ki ji kunya su burbuɗa masa abinci a baki shi ma ya baki. Hakan yana ƙara danƙon soyayya. Suna kammalawa ta kama hannunsa. Oya mu je tashi. Tashi ko yayi babu gardama saboda jinsa yake ita ce ma mai gidan ai. Ta hare hanyar toilet da shi. Agogo ya duba karfe 9 suka shiga. Already dama ta haɗa masa ruwan zafinsa. Ta ce hobby, wanka za ka yi fa. In kaga rana ta yi kuma mun kusa mu fara samun baki. Fitowa ta yi ta basa a ciki. Ta dawo dining table ta kwashe dukkan kayan abinci ta mayar da su kicin, ta gyara komai ya dawo normal. Ta koma makakken falon su, ta buɗe makekin TV da ke makale a jikin bango. Remote ta ɗauko Direct Africa TV 3 ta kamo, inda ta yi sa'an saka dattijon malamin nan Sheikh Tijjani Yusuf Buruntum yana wata nasiha mai ratsa jiki akan tarbiyya.
Karar buɗe ƙofar ɗakin da ya yi ne ya sa ta juya. A'a ranka shi daɗe, ta faɗa. Bai hana mutuwa, ya faɗa duk suka sa dariya. Haka ne kuma. Barka da fitowa rabin raina. A'a sai dai rayuwar gaba ɗaya murmushi suka ƙara saki. Yauwa barka da kallo malama ta. Tana yunƙurin tashi. A'a ki yi zamanki, bari na ƙarasa. Ci gaba da kallon ki, idan na fito za ki bani labarin abin da malam ya faɗa domin kuwa ina matuƙar son wa'azinsa. To ranka shi daɗe, ta faɗa tare da komawa ta ci gaba da kallonta. Shigarsa ɗaki bai fi minti 30 ba sai ji ta yi ana ƙwanƙwasa ƙofar falo. Subhanallah, ta faɗa. Mamaki ne ya fara kama ta. To wai su wane ne da sanyin safiyar nan haka? Agogo ta duba ta ga karfe 10. Cikin mamaki ta isa kofar ɗakin ta buɗewar ta ke da wuya kash. Ku biyo mu a shiri na gaba don sauraron yadda ta kaya. Kada ku manta ku mana like, ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ku yi comment sannan ku yi share don mu tabbatar da cewa kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. Mun gode. Wannan littafin kada ku manta mallakar Abu Ja'far ne.